ga shugaban kasa na so na su suna can bayan na yana can bayan da su so shugaban kasa Allah kare wani kai ba so yara leka suke so kare mulku so Allah kare mulku Allah kare mulku ina burtai din ai sani kare mulku kare mulku insha Allah Najeriya sai Buhari kare mana ku insha Allah no